yalla bai a taimaka mana dan Allah, wallahi muna cikin yunwa. To yarinya zan baki babu ne. Tashi lalla. Dan ban ga dalilin da zai sa in auro ki, in kawo ki gidana a matsayin matar aure, sannan ki ɗauko min wata a matsayin wai ita ce yar aiki, ke ba za ki aiki ba. Ba a nan gidan ba zai yi ba. Dole in kawo yar aiki gidan nan, kuma dole ka biya. Wai me kika ɗauki miji ne wai? Abokin zama, mai tausayin matarsa, mai shagwabata, mai kuma ririta ta, idan kuma ba ta jin daɗi ya tashi ya girka mata. Don Allah, don annabi ka dawo asiri ka gashe ni don Allah, don annabi. Ko yan aiki 100 ne, ina da yancin canja cikin gidana, kuɗi na ne. Kuma ta tabbatar da cewa ni da wasa maka ruwan zafin. Alhaji asiri na zai to. Kaga idan asiri na to ni wallahi zai taɓa siyasar ka. Ba abin da zai faru. Shiri mai dogon zama. Al'umman da kaga sun taru a nan wurin, wato sun baro gidajensu ne sakamakon hare-hare da aka dinga kai musu. Ga abinci mu ɗiba mu kai gida mu sayar, ga sutura, sannan ga abubuwan biyan bukata, sai wacce ka zaɓa. Ki samu ci mai kyau, sha mai kyau, sutura mai kyau, shikenan in kina so tashin kuɗa ki taso. Ka ji tsoron Allah yalla bai. Wallahi sai na sa yunwa ta kashi a cikin kamfanin. Manyan mata. Shiri mai dogon